Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarkar gaske. A bidiyon namu na kawo maka wani platform ne wanda sabon platform ne update mai suna Simple Program. So a wannan platform din da ka bi step by step yadda zamu nuna maka za ka yi making money a cikin wannan platform. So abinda za ka kai tsaye kawai ka duba link da yake a description, zan aje maka link na wannan platform ta yanda zai kai ka wajen da za ka yi register. So kai tsaye dai idan baka yi mana subscribe ba, muna roƙon alfarmar da ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, so da taka ne da zarar an saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Mun gode dan uwa, mu fara aikin namu. So kai tsaye idan ka danna link din kamar yadda aka saba zai kawo ka nan wurin. So idan ya kawo ka sai ka zo ka danna ga wurin wani guri nan daga ƙasa an rubuta about register, sai ka kilikin akan shi, so da zaran ka yi kilikin zai kawo ka wannan fuska kamar haka. So gashi nan sai ka danna, gashi nan na farko zaka saka phone number, na biyu zaka saka password kamar yadda kake gani. Na farko gashi nan phone number zaka saka, na biyu password, na uku zaka confirm na password, sai na hudu wannan lambobin su zaka kwafa ka saka a nan wurin, zaka kwafe su ka sa su a nan wurin kamar haka. Bari in cike. So gashi nan dan uwa, bayan ka gama cike wannan bayanan da suka baka sai ka zo kai kilikin akan gunda aka rubuta register rate. Gashi nan zaka danna a wurin kamar haka inda zai tafi sacin, zaka jira shi. So kai tsaye da zaran ka danna zai nuna maka ga yanan kai registration successful. So zaka ga da zaran ka register an baka welcome bonus na 2000 naira. Gashi nan shine welcome bonus da aka baka, gashi nan 2000 kamar da kake gani a nan wurin, shi an baka 2000 naira. Sai dai wannan 2000 ba za ta cire ba, dole sai ka investin da ita, wato sun baka ne domin ka yi try na yadda platform din yake. Abinda zaka yi kawai kai tsaye ga packet nan kala kala, sai ka zo ka try ka sai na 2k din nan da Pestily kenan, sai ka zo ka danna akan buy now din nan. Gashi nan so bayan ka danna shi ma zai sacin kamar yadda muke gani a halin yanzu. So zai kawo ka wuri kamar haka, shi ma sai ka zo ka danna ga wani button nan daga ƙasa a rubuta buy now, still sai ka sake danna shi. So bayan ka danna gashi nan shi ma zai sacin. So bayan an nuna an riga da an siya successful. So zaka ga idan ka koma zaka ga ba wannan 2000 da suka baka sun dauke ta. So that wannan 2000 da suka baka za su baka yau, za su baka 600, tomorrow ma za su baka 600, kudin ka sun kai 1200. So that dama minimum na withdraw a wannan platform shine 12. So kaga zaka iya withdraw kenan. Sai dai kuma shi wannan platform ba za ka withdraw kai tsaye ba, dole sai ka yi deposit a cikin sa sannan zaka samu damar yin withdraw. So abinda aka kai sai idan kudin ka sun kai wannan 12 din, so kawai sai kai dabara kai at your own risk, kawai kai dabara ka zo ka samu packet guda ɗaya ka siya, shine minimum na 5000. Gashi nan na 5000 ne ake siya minimum. Yabar dai za a baka 500, wato 10% na cikin kuɗin da ka saka na dubu. In ka sayi na 5000 kenan za ka ringa ɗaukan 500 har na tsawon kwana 180, 500 za ka ɗauka na tsawon kwana 180. sai kuma total abin da za ka ɗauka shine 90,000 gaba ɗaya abin da za ka ɗauka kenan. So gashi nan dai gashi nan kala kala, sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Muka tsaye bari mu yi try na 5000 naira. Gashi nan kai tsaye bari mu danna, sai ka danna akan buy kamar haka. Bayan ka danna gashi nan za ka yi clicking akan buy now dai again. Gashi nan so shi ma zai sacin, za mu jira shi. Gashi nan an nuno maka insufficient balance, amma kai tsaye za a kai ka pejin da za ka yi sai wannan coins. So abin da za ka yi akwai transaction method guda biyu. Gashi nan za ka zaɓa idan da wannan za ka aiki, sai ka danna akan recharge now. Gashi nan sai ka danna, bayan ka danna shi ma nan. To gashi nan yawwa kai tsaye an kawo ka pejin da za ka yi masu transfer. To gashi nan na farko account number ne za ka kwafe shi, sai wannan sunan banki ne, sai kuma wannan sunan account din ne. Gashi nan sunan mai account din. So kai tsaye kawai sai ka kwafi wannan account number din Pestily, ka fara kwafa. Gashi nan ka kwafa ka je ka tura wannan kuɗin. So that idan ka kwafa bari mu je mu tura kuɗin dai kai tsaye. So bayan kai wannan transfer ya zama successful, idan ka tabbata ka tura sai ka danna akan I have made the payment din nan. Gashi nan a ƙasa wannan button din I have made the payment, sai ka danna shi kamar haka. Gashi nan suna kai waiting, ka jira su yana sacin. Gashi nan idan ka jira zai nuno maka wannan, sai ka yi confirming na wurin, sai ka ƙara dannawa. So kai tsaye dai idan ka yi transfer instant za a saka maka ita a cikin wannan account din naka. Sai idan ka tura kawai sai ka jira ta, za ka ga an turo maka ita kai tsaye. Kawai sai ka zo ka sai wannan na 5000 din. To sai abu na gaba da zan nuna maka shine hanyar da za ka saka account details naka, wato kai binding na bank card naka. To abin da za ka zo ka danna akan na add bank card. Gashi nan a wurin sai ka danna kamar haka. Yawa in ya kawo maka wuri kamar haka za ka saka bayanan bankin ka ne misali. Yawa gashi nan farko za ka saka sunan da kake amfani da shi a bankin ka misali. Bari mu saka. Yawa sai na biyu za ka saka bank account, wato account number ka za ka saka. Sai na uku za ka zaɓi bankin da kake amfani da shi misali. Yawa ni da nake amfani da Kudaban, gashi nan na gan shi na zaɓe shi. Sai nan zan saka login password nawa. So gashi nan bayan ka saka sai ka zo ka danna akan nan wurin. Gashi nan wani button ne gashi nan shi ma da ƙasa, confirm submission. Gashi nan shi ma zai sacin. Gashi nan ya nuno maka successful, an riga an yi binding na account number da ka saka. So kai tsaye da zaran ka yi withdraw cikin wannan account din za su rinka fadawa.
to shine dai dan uwa. Sai kuma abu na gaba da zan nuna maka shine hanyar da zaka yi referral mutane kai ma ka samu wani commission da za a baka. So abinda zaka yi sai ka zo ka danna akan nan wurin gashi nan, sai kai kilikin akan wurin gashi nan. So abinda zaka yi gashi nan an baka referral link gashi nan, sai ka kwafa referral link gashi nan. Gashi nan ka kwafa successful, sai ka dawo duk wanda ka tura ya register to akwai commission da za a baka. Sai kuma kai tsaye hanyar da idan kuɗin ka sun taru zaka yi withdraw, sai ka zo ka danna a nan wurin gashi nan withdraw, sai ka danna a wurin kamar haka. To ga nan zai yi satin, nan zaka saka adadin amount din da zaka cira gashi nan an ce in tayi amount misali zaka cira 5,000 misali. To gashi nan idan zaka cira sai ka danna akan confirm gashi nan, kana danna zai tafi sace in dai da kuɗin dan dai gashi nan bani da cikakken kuɗin amma kuɗin za su ta taruwa ne. To gashi nan dai dan uwa platform din yana da kyau amma kai a cewa on research domin kai ma ka san me za ka yi akai, saboda kowane lokaci za a iya samu za a iya rashi a harkar kasuwanci. So abinda za ka kenan kai bincike iya binciken da za ka iya sannan ka zuba kuɗi a cikin wannan platform. To shine karshen bidiyon nan namu. Mu gode dan uwa, muna roƙonka idan baka mana subscribe ba kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sa'annan ka zabi all, haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mu gode dan uwa, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.